Ni da Allah ka kyale ni. Da aure fa a kaina. Ai ko liman ne akan ki, ba aure ba. Ya za ki gaya min irin wannan magana? Akwai tana da milik ko? Sai in ji kamar in ce da ke zinariya.
farin ciki a zuciya sannan gare ni kin cinye kowane lokaci kin sani farin ciki da dariya ke ce a ambatona kowanne furci